la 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 la. Kai, makoci. Yawwa, kai kana da wannan ɗanyen jego mai jego haka kuma sai kai ta nisa da gida? Ka bari koya Hafizu. Ai uba harƙalla ka san rayuwa ne take ni. Kuma na tafi in je nemo abin da za a dan ba likita ne. Allah sarki. Ai kuma da na ji ana cewa mai ɗakin naka ce ta zo haihuwa kuma ba kowa a kusa. Matsalan ma da yanda zo cin abinci ko tana fara cin abinci da ta koshi. Tana yin noma bai da ta koshi. A wannan matsalan dama yana iya hana mata sayo amma an riga an magance wannan matsalan yanzu. Allah ko insha Allah ina ganin da awa biyu ma ta isa sauka. Alhamdulillah. Na gode. Ai tun da ya ban labarin ka nace to lafiya. Allah idan Allah ya sa ka koma. Akwai dokin oga. Dan Allah idan zai kasa shi ma a mai irin alluran nan da muka yi muka siyar da shi kwanaki. Sai a samu a shiga. Yawa ai kalan allura shi nan wannan madadin da muka shiga. Awa biyu za ta yi. Alhamdulillah. Ka da wace madan din? War gidan kama. Wace allura ka mata? Alluran doki na mata. Doki? Eh.